أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ni ma na shiga cikin sahun ‘yan uwa muminai waɗanda suke murna da alhairai na Ubangiji da ya zazzaga a cikin wannan addini namu na musulunci musamman wannan ɗariƙa ta mu ta ƙadiriya. Babu shakka wannan ɗariƙa ta mu ta ƙadiriya tana da buƙatar gudunmawa, tana da buƙatar taimako tun gabatar magabatanmu. Kuma Ubangiji yanzu ya kawo wannan gudunmawa ta hannun Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. Wannan gudunmawa da Allah ya kawo ta hannun Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari wajibi ne dukkan al'umman musulmi su fito su goyi da baya su ɗauka wannan musulunci a kaiwa. Domin ita ɗariƙar ƙadiriya duk mutumin da yake zai mata hidima to fa addinin musulunci zai wa hidima. Domin yau ɗariƙar nan inda ranmu da lafiyarmu saura shekara 30 ta cika shekara 1000 a duniya. Allah kuma isa da mu za a bikin cikar da shekara 1000 don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka hakika Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari ba wani abu da za a iya cewa da kai na godiya sai dai kawai a bar Allah ya saka maka da irin kyakkyawar sakayyarsa. Domin wannan hidima ce wacce ake cikin kishirwarta, hidima ce wacce ake sauraranta, ka zo da ita cikin sauƙi. Al'umma ƙadiriya da ƙadirawa da al'ummar musulmi dole ne duk mai imani, duk mai neman cigaban addini yi maraba da wannan yunkuri naka. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi duk wanda yake da wani haske na ƙur'ani ko haske na hadisi ko haske na larabci ko na fiƙihu, duk wani haske na addini yana da kyau a zo a ba da gudunmawa a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, gidan rediyo mai albarka. Don haka Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari babu abin da za a ce da kai sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Duk inda ka fidda allura Allah ya maimar da dutsen Uhud. Yadda ka tsaya wannan addini da wannan ɗariƙa kai ma Allah ya tsaya maka. Yadda ka kula kai ma Allah ya kula da kai. Don haka mu ba abin da za mu ce sai fatan alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ji kan tsohonka. Allah kuma iraya bayanka saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yan wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shawu shine na Alhaji Ibrahim Isa wanda aka fi sani na da Alhaji Ibrahim Baban Kadawa a unguwar Kofar Wambai nake cikin karamar hukumar birnin Kano. Dan haka ne zo na shiga cikin wannan alkhairi. Allah kuma isa ka da alkhairi. Allah ka karba. Allah ka maimaita saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.